rana da zafi, inuwa da kuna, muna ta fama kullum ba mu gajiya ba. Lallai uwar gida ran gida mai gida shin ba ku da labarin babban katafaren kamfanin Talawa Furniture and Interior Design wanda zuwa gware wajen kera muku ingantattun kayan ɗaki kamar su kujeru na kece alfarma da kece raini, haka zalika gami da inganci da nagartan da babu kalar su. Tabbas maganan zuwa wata ƙasa domin tunkuɗa tullun dukkan bukatunku na kayan ɗaki ya ƙare. Sannan a Talawa Furniture and Interior Design muna da ɓangare da aka ware domin ƙawata wajen aje TV na zamani. Bugu da ƙari tafiya da gwaninka akwai daɗi, shi yasa muke tafiya da zamani domin binciko abubuwan da za su dinga ƙawata gidajenku. Muna da ma'aikata wanda suka samu cikakkiyar kwarewa wajen ƙera muku gadaje masu ɗaukan ido da aminci, kai har ma da su wanda ake haɗa shi da bango kaga kamar dan wajen aka yi shi. Aiki cikin nuna fasaha da kwarewa shine takinmu. Ɓangaren dining table ba a bar mu ba, bisa faɗi da bincike da zurfin tunani muka ɗigiro muku sabuwar ƙofar dining table. Tabbas wannan shi ake ce ma aljannan duniya. Bayan mai gida ya kera gida na gani na faɗa, tabbas sai yayi abin da Hausawa ke cewa ko kana da kyau ka hada da wanka. A nan shi ne ka kasance da Talawa Furniture and Interior Design domin su kaɗai ne wayanda za su fidda kukunya a kan kayan aure na 'ya'yanku. Domin neman ƙarin bayani a duk inda kuke a faɗin Najeriya, za ku iya samun mu ne a adireshin mu da ke Queen Elizabeth Road GRA Zaria, opposite Sadiq Pharmacy, ko kuma a same mu a ɗaya reshen mu da ke babban hanyar Randan Kano, Alhaji Salisu mai masara Soba Plaza, kafin a kai gidan mana Bas Lukoro. Daɗin daɗawa za ku iya tuntuɓar mu a nambobin wayar mu kamar haka: 0800 67 80 96 ko kuma halinka arzikinka daga state har zuwa federal muke